Assalamu alaikum jama'a, sunana Alhassan Musa. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. A yau ne wannan lokacin da channel na zai soma aiki na Alhassan Musa TV. Ina mai jin daɗi mai kuma farin cikin sanar da ku da Allah a shiga YouTube a min subscribe na channel na da Allah.